الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dari godiye tabbatar sarki Allah ubangijin sarauta gagara misali sarkin komi da kowa baki da sira da amince Allah ya tabbata a sako manzo sira muzarrama annabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba Allah ji manzo Allah ne ya zo sako Allah baba abin da zai kai mu aljanna wannan manzo sai da nuna mana baba abin da zai nisantar da mu kabari aljanna sai da nuna sawa yau ne mu ni santa da bari wayan na aba bi baki da muna gode ma Allah mu da ke sarki wanda ya tattara mu ga bikiri mai albarka a cikin wanga masallaci mai albarka jami'u taqwa karnashin makarantar da na da hadith inda muke haduwa muke karatu a cikin littafi mai suna Hisnul Muslim min azkar alkitab wa sunna littafi kenan da ma mai ya tattara addu'o'i wanda yake an samo su daga alqur'ani sa'annan daga ingantattun hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bigire da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wayannan addu'o'i na duka baki da bayan Allah kamar yadda muka sani yau hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari sa makka zuwa Madina yau ranar alhamis daren juma'a kenan muna cikin watan rabiul awwal Rabiul Awwal yana da kwana 26 shekara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka zuwa Madina yau yana da shekara 1442 years ya dace da miladiya na Annabi Isa muna cikin watan November November yana da kwana 12 sannan shekaru na aiwa Annabi Isa kamar yadda suke fadiwa yau muna cikin shekaru 2020 kenan muke tattaruwa a wannan lokaci ba don komai ba saboda mu tabbatar da wani yanki daga cikin sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna roƙa Allah wannan lokaci zaka kafa mana shaidar kirki idan ranar kiyama yayi bayan Allah gabanin mu ce wani yana da kyau kowane lokaci muna tunasar da kanmu da kawunan mu ikhlasi komai in zamu yi mu tabbatar ga abin da yake zamu aikata ba don kowa za mu yi ba za mu yi ne saboda Allah za mu yi ne don mu burge Allah za mu yi ne don mu samu yarda a wurin Allah za mu yi ne saboda mu yi ma Allah biyayya ba za mu yi ne saboda mu burge mutum ba sa'annan ba za mu yi ba ne saboda mu samu mutum haushi ba wa innama za mu yi ne saboda mu yi ma Allah biyayya sa'annan mu kyautata niyyarmu kan wanga aiki ba don kowa za mu yi ba za mu yi ne saboda Allah
muna fata mun ga zama da zamuyi Allah sa ba don kowa zamuyi ba saboda Allah zamuyi bayan mun tabbatar da ikhlasi abin da ya kamata mu tabbata akai shine mu yi biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu tabbatar abin da zamu fadi zamu karantar da kanmu da sauran jama'a baki da aikata to mu tabbatar wannan abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai karantar to in ka nuna yanda manzo Allah yace ayi to kai mu manzo Allah biyayya amma in ka karanta hadisin manzo Allah she kai horo zuwa ga wani abu daban kuma bayan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi to bawa Allah ka dai karanta hadisi ne ko dai ka dai karanta aya ne amma ba kai mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ba bayan karantawa mu tabbatar za mu yi shi ne yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a aikata baki da bayan ba wacce sati mun dogo karatu da malamin ya mata babi ko ya mata mawdu'i yace fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam falalahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati wal irin al khair yake ciki idan kana yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati sa'an nan me kake samu a cikin rayuwa wani sakiya da biyan bukata da kwanciyar hankali da samun dace kake samu lokacin da ka nazarci ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati to mun karanta hadisai wanda malamin ya kawo yake nuna falalan yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati har muka kai kan hadisin nan da malamin yace al bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al bakhilu makullaci shine man dhukirtu ilayhi wanda aka ambace ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin shi a ambace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin ka kana zaune bigire sai aka ambace manzo Allah bayan a ambace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai mai salati ba ka ce sallallahu alaihi wasallam ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke aikata wannan ana kiran shi makullaci a cikin wanda addini kisa idan kana son ka nisanta ga bari kulli kuma bawa Allah yana daga cikin abin da zai nisantar da kai idan ka ji an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko kuwa ba she an ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana da kyau kowanne lokaci daga cikin aikin ka ka lazimci ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wanda ke yi salati tabbas idan yana da wani bukata za ki ya sa bukatarsa wani da kuma da shi a cikin zuciyarsa Allah mu da ke sarki zai wanke mai damu wannan duka baki da sa kana neman kwanciyar hankali ita yin manzo Allah salati kana neman biyan bukata ita yin manzo Allah salati manzo Allah idan kana mai salati ba abin da kake gadan marayuwarka sai dai alkhairi da albarka masu yawan gaske sai sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina saba inda muka dasa aya kenan a wancan sati shine hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya wanda yake makullaci shine wanda ni an ambace ni a gaban sa sa'an nan bai yi mini salati ba shi sa bayan Allah wani rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai au minbari kamar yanda malum masu tafari manzo Allah yayi taki na farko sai yace amin yayi taki na biyu yace amin yayi taki na uku yace amin da ya hauka minbari sai sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ka aikata abinda ba mu taba gan ka aikata ba manzo Allah yace menene suka ce da zaka au minbari da kai taki na farko kace amin taki na biyu kace amin taki na uku kace amin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lokacin da zan hau minbari malaika jibril ya zo mini yace manzo Allah zan yi addu'o'i guda uku kowanne daga cikin su idan nayi addu'a kace amin jibrilu na addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin kisa daga cikin wa'inga addu'o'i guda uku jibril yace Allah turmuza an cin bawa a cikin wutan jahannama wanda in an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ce sallallahu alaihi wasallam ba da jibril yayi wannan addu'a sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace amin bawa Allah idan baka son ka zama makullaci kuma baka son ka kare kanka cikin al'umma na wutar jahannama yana da kyau kowanne lokacin kaga an kiri sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai mu manzo Allah salati domin manzo Allah salati yana gadan muna babban alkhairi a cikin rayuwa baki daya
hadithi da zamu tashi akan sa ya فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمة السلام ماني يجي أنسامو حديثي دقوري عند محمد صلى الله عليه وسلم صحابي مزعم صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود شيرو ويتومنا وانت حديثي عبد الله بن مسعود يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مزعم سيرا أميجي الله يتبتع قريش يجي إن لله ملائكة الله مدلك سركينا لوسو ملائك وإنما لا يكون سياحين في الأرض يعني يتنقلون في الأرض بعض زماني بلا سنة يعوني أشكين دورون كسا يو كاسا مي سنة قبي سنة نم قبي سنة نم قبي سنة نم سو سنة يعوني أي كن نسك يتكشين يسويت يعو أشكين دنيا تمزع الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لله ملائكة للي ألا مدك سركينا دوسو ملائك وإنما لا يكون سياحين في الأرض suna yawo ne a cikin doron kasa suna yawo ko ina suna ko ina a cikin duniya wayannan malaikun wani wuri ne aike su sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yuballiguni min ummati assalama al'umma na da suke yi mini sallama dukkan wanda ya yi mini sallama duka wayannan malaiku sai su bani labarin wannan sallama da ka ce assalamu alayka ya rasulullah kana zaune cikin ababo misali kana zaune cikin masallacin darul hadith ko kana zaune cikin lungun dakika suna ko ina cikin duniya da kace assalamu alayka ya rasulullah she su ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bari she manzo Allah wani kaza dan wani kaza yana yi maka sallama she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa sallamaka she sa idan ka duba wancan hadisi da muka karanta wancan sati yana daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku yi mini sallama domin ko ina kuke a cikin doro kasa kuka yi mini sallama sallaman na kaiwa gare ni to yanda sallaman ke kai wa wurin manzo Allah kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu malaiku sayyahina suna yawo a cikin doron kasa suna yawo ko ina cikin duniya menene aikin su yuballiguni min ummati salama al'umma na dukkan wanda ke min sallama duka suna bani labari isa sallama bai kamata mutum ka tashi tun da safi har dare ba kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyau tun da safi har dare ka tashi ace assalamu alayka ya rasulullah kai daraja ne gare ka ace ko wani rana an kira sunanka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani rana an kace assalamu alayka ya rasulullah sai ace manzo Allah wani kaza dan wani kaza yana yi maka sallama to me yake ka dadi kai kullum an ambaci sunanka gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to bawo Allah dole idan kana aikata wanga abu ranan ki yau ma shi manzo Allah ya nime ka nawa ne kaza kullun na samun labarin sallamanka shi sabayu Allah wanda ke yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace to malaiku na yawo cikin duniya dukkan wanda ya yi mini sallama sai wayannan malaiku sun bani labarin wanga sallama baki daya shi sa in kai cikakken masoyin manzo Allah ne kana son manzo Allah sosai ka tashi da safe kai ma manzo Allah sallama da rana ka mai sallama da dare ka mai sallama ko wani lokaci ita yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama saboda na fadi muku wani hadisi wancan sati dukkan wanda ya je ziyara a kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai dab da kabarin yace assalamu alayka ya rasulullah manzo Allah yace Allah ya wakilta wani mala'ika yana sai akan kabarina dukkan wanda yake yi mini sallama she mala'ikan nan ya ce wani kaza dan wani kaza yana yi maka sallama malum man fikul hadis ka ce yana daga cikin kyakkyawan biyayya da da zai yi ma ubansa ya kai wannan bigire yi ma manzo Allah sallama sababiyan sallaman da yi ma manzo Allah an kiri sunan mahaifin shi aure annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa kaga mai bi mahaifin Allah bai bashi ko ya kai maka ba amma kai ka kai wurin kai sallama kuma an ambaci sunan mahaifi kuma gaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna lillahi malaikatan sayyahina fil ard yuballiguni min ummati assalama
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah na da wasu malaiku suna yawo a cikin doron kasa dukkan wanda ke yi mini sallama ni manzo Allah to waye ga malaiku shi sun bani labarin wannan sallama baki da wannan shine daga cikin falalan hima annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da sallama baki da zamu karanta hadisi nabi mai malai ce wa qala sallallahu alaihi wasallam na ما من احد يسلم علي نعم الا رد الله علي روحي حتى ارد عليه السلام وكان لوكاتي كوكو حديث ان muka gama yanzu nan kai sallama ne she malaika ya je bana labarin sallaman ka kun ga bai bato an ansa sallaman ko ba ansa to wannan hadisi zai yi mana bayani bayan kai sallaman me ke zuwa bayan sa wannan hadisi ya tabbata imamu abu dawud ya rawaito wannan hadisi sannan imam ahli sunna wal jamaa imam ahmad bin hanbal shi ma ya rawaita wannan hadisi imam al albani ya ingantar da wannan hadisi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu huraira wanda asalin sunansa shine abdurrahman bin zafri dawsi wanda yake ingantar da sahabban manzo Allah gaba daya babu wanda ya rawaito hadisi mai yawa kamar abu huraira adan komai ba saboda addu'a da manzo Allah ya mai albarka addu'a manzo Allah shi yasa gabarin sahabbai ba wanda ya haddace hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar Abu Huraira Abu Huraira yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ma min ahadin babu wani daya kenan kowa na ciki mu'mini ne musulmi ne mai imani dai wani mai karamin imani ne ko ya yake fari ne baki ne kana makka ne kana gana ne kana ko ina ne cikin duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin babu wani daya yusallimu alayya da zai yi mini sallama zai ce assalamu alayka ya rasulullah manzo Allah ya ce wa idan ka min sallaman nan illa raddallahu alayya ruhi sai dai Allah ya komo mini da raina iya komo mini da raina hatta arudda alayhi salam Allah zai komo min da raina ansa sallama ka sannan koma kwanta shi sa kowa lokacin kai manzo Allah sallama shi Allah ya sake sa mai rai ya ce maka wa alayka salam sannan kuma ya koma ya kwanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanga babu abu ban mamaki bane shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan kai sallama malaiku suka bani labari sallama shi na falka na ce wa alayka salam na ansa sallama sannan koma kwanta an mu gane ko wannan salihan bayu usmanu kuma suka ce annabawan da kan suna cikin kaburburan ba a mace suke ba suna raye ne domin wannan Allah ya yi ma dukkan bawa mu'mini idan ya mutu bayan ya mutu yana cikin kabarin sa ba a mace yake ba yana raye ne domin alqur'ani ya nuna mana yace mu'minai idan suka koma lahira suka mutu kun zaci kan cewa suna cikin kaburburan su na sun mutu ne shi Allah ce bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun ra'ayyu ne Allah ya rayar da su duka suna cikin kaburburan su na shi sa mu'mini a raye yake a cikin kabarin sa shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da ka ce mai assalamu alayka ya rasulullah in an ba manzo Allah labari sai manzo Allah ya ansa maka sallaman ka manzo Allah da kanshi zai ansa maka sallama shi sa an kai da safe tabbatar sallaman da kai nan ha ansa kuma wanda kai musallama shi ya ansa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kai da rana aka an ansa wanda ya ansa shine manzo Allah in kai da dare aka kuma an ansa wanda ya ansa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sa kowane lokaci duka bawa Allah idan kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama sai Allah ya komo mai da ransa kuma ya ansa sallama baki da wani hadisi da ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al anbiya'u kun ga annabawa ahya'un fi quburihim annabawa dukkan su rayayyu ne a cikin kaburburan su annabawa dukkan su suna cikin kaburburan su suna raye jiki ne kaga jikin bai motsi amma a rai gare su me suke yi cikin kabarin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yusalluna su duka suna sallah suna cikin kaburburan su suna sallah ne har zuwa ranar tashi alkiyama wani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace daren da aka yi lailatul isra wal mi'raj manzo Allah ya barkasan makka sai je baitul maqdis sai da ya bi inda kabarin annabi Musa yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na kai tabta kabarin annabi Musa na sabi shi yana sai yana sallah a cikin kabarin sa Allah
shi sabayu Allah annabawa su suna cikin kaburburan suna bauta ne an gane ko shi sa in kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa radda Allah alayya ruhi sai Allah ya komo mini da raina bayan ya komo mini da raina in ansa sallaman ka sannan koman kwata shi sa sallaman da kake yi ba kana yi mai iska ka dibe ne kai kare da kai sallaman annan take mala'ika ya doki sallaman kai kai inda manzo Allah yake yace manzo Allah wani kaza dan wani kaza yana yi maka sallama manzo Allah yace maka wa alayka salam kana gana ko kana ko ina ne cikin duniya ko wani lungu kake imma manzo Allah sallama to da ikon Allah shi wannan sallama ya kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan yana nuna muna ko kuma muna samun karatutuka diwa cikin wannan hadisi yana daga cikin karatun da muke samu cikin wannan hadisi hadisin ne yana nuna muna yawa yawan yi ma juna sallama sallama ba shiga rayayye ba shiga ba macici mutun na raye ana mai sallama ya mutu kuma ana yi mai wannan sallama shi sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za mu shiga makabarta ba shiga gaba dai bane kan mu zanto yan bid'a tun gida an doko kuwa haka za shiga cikin makabarta a'udhu billahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kai tabda makabarta shi ce assalamu alaikum ahli diyar suna cikin kaburburan farkon hakkin su akan manzo Allah da ya kai wurin shine ya musallama shi sa manzo Allah na kai wa wurin shi ce ina muku sallama ya ku al'umma da kuke cikin wannan kaburbura shi manzo Allah ya musallama kenan suna cikin kabarin nan mu'mini da yake cikin kabarin idan kai sallama sai ya ansa maka sallama eh maybe ya sai kai ce ah ga su wani kaza sun zo su bi sawan yana kallon ku domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ti wasun tabbata yana daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin makabarta yaga kabari guda biyu yace kabarin ga da wannan kabarin ana yi musu azaba kenan manzo Allah ya ga abin da ke faruwa cikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ire-iren wayin da ababe da duka baki da shi sa sallama hakki ne akan mutum sawawai yana raye ne ko yana mace an gane ko shi sa in ka je makabarta misali biso yana daga cikin hakkin su don mu muka kawo musu ziyara kan mu shiga musu shi musu sallama shi mu ce musu assalamu alaikum ahli diyar shi mu yi musu sallama sannan mu shiga amma ba zuwa makabarta kawai ai ta shiga ana ta fadawa kawai kamar yadda yan bid'a suke yi kaga wannan ya saba da karantarwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa sallama ana yi ma rayayye sannan ana yi ma wannan macece mu zo mu yi karatun sallama a gaba baki daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min ahadin babu wani daya yusallimu alayya da yi mini sallama ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa radda Allahu alayya ruhi sai dai Allah ya komo mini da raina hatta arudda alaihi salam sai na ansa masa sallaman sa sa'annan koman kwanta baki da shi sabai Allah wannan shine karantar suwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin yima manzo Allah sallama to waiga sune hadisai guda biyar da malai ya kawo muna cikin yima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama da salati shi sa idan kana yima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama kana yi masa salati to wai ga hadisai da kuka ji da irin alkhairai da suke tare da wannan hadisai shine amfanin da yake jawo maka a cikin rayuwarka idan kana yi manzo Allah sallama idan kana yi manzo Allah salati shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan daga cikin falala kenan na yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati sa'annan daga cikin falala cikin yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama wa khasatan yau daren juma'a mun karanta wancan sati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku ringa yi mini salati ranar juma'a da daren juma'a domin dukkan wanda ya yi mini salati daren juma'a da ranar juma'a wannan salatin na ana zuwa a bani labarin wannan salati shi sabai Allah mun lazimci salati tun cikin wannan dare har rana ta fadi ko kuwa dare ta shiga garin Allah ya waye sai Allah madauki sarki ya biya mu bukata kuma ya rufa mana asiri baki da shi sai mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana tare da dimbin albarka yana tare da alkhairai diwa idan kana son ire-iren wayan ga alkhairi ya bika a cikin rayuwa to kai tin manzo Allah salati sahabbai suna tare da manzo Allah na kai idon su suna kallon shi yana shiga yana fita yana zama tare da su amma yana daga cikin abin da basu yi wasa da shi bai manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam dan yana daga cikin abin da basu wasa da shi suna yi manzo Allah salati kowanne lokaci
atayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana gaban su iya ambaci sunan shi sai sun ci sai sun mai salati ci sai mai sallallahu alaihi wasallam ci sai manzo Allah salati ci sai bayin Allah salati manzo Allah biyan bukata na ciki sosai idan kana so Allah ya biya maka bukata kita yin manzo Allah salati ka sauna baka yi wanda shine ibadan da ake yi ba shaida alwala ba ai mun gane ko ka sauna kai taimu manzo Allah salati ko ina kake sai dai ya kasance inda kake nan ba wuri ne wuri mai safta ko ba wuri ne da yake ya kamata yi ibada ba ai mun gane ko karka ce imani ya shige kana zani kusawa kana manzo Allah salati a'udhu billahi wannan bai manzo Allah salati ne irin wanda bigire shi sa in kana zani kai kade ita sallallahu alaihi wasallam اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على رسول اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد كنا يوا يوا يمم وزعلنا صلاتي والله الخير دي وتبيك اجل رايوك ki sabayin Allah wannan shine falala naima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati addu'a dake bayan sa wanda yake zama da sa'aya akai shine addu'an nan da malai yayi mata suna ko shine karatun nan da malai yayi mata suna da ifsha'us salam ifsha'us salam ya dadda sallama ya dadda sallama sakanin wani irin alkhairi ke tare da shi malan ya karanta muna hadisin da ya karantar da mu wanga baki da na'am ifsha'us salam na'am qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam na'am la tadkhulul jannata hatta tu'minu na'am wa la tu'minu hatta tahabu na'am awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum wannan hadisi imam muslim ya rawaito wannan hadisi aka imam abu daud da imam ahmad ibn hanbal sa'an imam at-tirmidhi shi ma ya rawaito wannan hadisi imam al-baihaqi shi ma ya rawaito wannan hadisi baki da sahabi manzo allah sallallahu alaihi wasallam abu huraira wanda muka gama maganar shi yanzu na wannan shi ne ya rawaito mana wannan hadisi baki da abu huraira yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sira da aminci Allah ya tabbata gare shi yace la tadkhulul jannata hatta tu'minu manzo Allah yace la tadkhulul jannata ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minu ashide kun zama mu'minai ashide kun zama mu'minai sannan ku shiga aljanna kenan musulmi ya shiga wuta ko bai shiga wuta ya shiga wuta amma mu'mini bai shiga wuta abadan inde ka zo kiyoma kai mu'mini ne to baka ba wutar jahannama amma musulmi ya iya shiga adan koko na shiga lam a fita shi a kai shi aljanna shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulul jannata ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minu asyide kun imani kun zama cikakkun mu'minai wala tu'minu hatta tahabu ba za ku zama mu'minai ba ba za ku zama cikakkun mu'minai ba hatta tahabu asyide kun so juna kun so juna ba guda ya so guda ba a'a wannan na nuna soyayyen wannan na nuna wa tahabu min babil mufa'ala wannan yi wannan yi wannan nuna soyayyen wannan nuna soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wala tu'minu ba ku zama mu'minai ba ku zama cikakkun mu'minai imani bai shiga cikin ku sosai hatta tahabu asiri ku so juna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masahabbai awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum sahabbai na zare manzo Allah na bada wata labari ce manzo Allah yace to awala adullukum ba za ku bari nuna muku ba ala shay'in zuwa ga wani abu ba za ku bari nuna muku wani abu ba wannan abin nan idza fa'altumuhu idan kuka aikata wannan abin idan kuka aikata wannan abin tahabbtum za ku so juna akwai wani abu idan kuka aikata kun so juna sosai soyayya ya tabbata sakankanin ku da juna sosai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace afshu salama bainakum ku ringa yawaita sallama sakankanin ku da juna dan mun gane ku ku ringa yawaita sallama sakankanin ku da juna
wanda yana daga cikin kofofi da yake zai bude soyayya sakankanin ku da juna idan mu'mini kuma yaso mu'mini alama ne na imani idan kuma ka zama mu'mini baka da kowani makoma sai dai gidan aljanna shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to san nuna muku wani abu idan ku aikata wannan abin nan ya tabbatar da soyayya sakankanin ku kamar sahabbai sun tabbai manzo Allah wani abu kenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum ku sada ko ku yawaita sallama sakankanin ku da juna ka san me shi ne kai masa sallama baka san shi ba kaga alaman musulunci tare da shi yi masa sallama yana da kyau muna yi ma juna sallama sosai domin yi ma juna sallama ba abin da yake kawo shi dai dankon soyayya sakankanin mu da juna saboda idan muka so juna sosai za mu zamo cikakkun mu'minai in kai imani kuma zaka zamo dan aljanna shi sabawa Allah manzo Allah wai mu yi sallama to sallama shine sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa dattijo in kaga yaro ya ce maka assalamu alayka ko assalamu alaikum to babu wani gaisuwa mai alkhairi kamar wanga gaisuwa shi sa ba abin da ya kamata kai shede kai wana shede ka ansa wanga sallama da kuka gani ga ba bakin manzo Allah ya fito ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wanga sallama ne saboda shine farkon kalman da za mu ji bakin Allah mu dauke sarki idan ranar tashi alkiyama yi bayan Allah ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai wannan rana muna cikin aljanna kowa ya shagala cikin aljanna kowa na cikin gidan aljanna sai yana rayuwarsa shi Allah ya bar wani mala'ika ya yi yace ya ku al'umma aljanna Allah na bukatar ziyara ku tashi ku kai ma Allah ziyara Allah na bukatar ziyara ku tashi ku kai ma Allah ziyara shi ka ga mun gullo Allah sa mu aljanna amin bai Allah muna gullowa no kowa zai hau abin hawa wasu malama suka ce rawani ruwaya yace ranan za kawo buraka dabban nan da ya doki manzo Allah daga gida ya je da shi baitul maqdis ya kai shi aljanna ranan za kawo su diwa mu hau za mu kai ma Allah ziyara a cikin gidan aljanna ranan za mu tattaru a fadan Allah madaukakin sarki in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wai da mun tattaru wannan bigiren muna tattaruwa no muna jiran Allah madaukakin sarki ya zo Allah zai gullo yayi muna sallama da Allah da mu ji sallama Allah daga nisa Allah zai ce muna assalamu alaikum Allah ya roƙa muna Allah ya ce muna aminci na ta tabbata a gare ku yanzu mu ma da mu ce ma Allah wa alaikas salam ne Allah ai shine assalamu ya za kuma roki mai aminci Allah shine amincin da kansa ce mu zo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wai da Allah ya ce muna assalamu alaikum she mu ce ma Allah Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram sallama da dan Allah zai muna kina Allah zai ce muna assalamu alaikum shi kuma mu ansa sallama Allah to ranan Allah mu da ke sarki zai fira da mutane aljanna Allah sai ya ce ban biya muku bukata ba shi mu ce ma Allah Allah ka biya muna bukata ka sa muna murna a cikin zuciyar mu ranan tashi hankali da damuwa amma mu ranan mun tashi muna cikin kwanciyar hankali da jin dadi Allah gashi ka ba mu aljanna ayyukan da muka yi ka ba mu ga aljanna ba mu yau aikin da zai saka ga wanga aljanna kai ne Allah gani ta maka ka ba mu ga aljanna Allah na fira da mu sai Allah ya ce to yanzu me kuma kuke bukata da ni Allah ban muku ba sai mu ce ma Allah bukatun mu ya biya Allah mun samu komai yanzu ba abin da muke so kuma sai Allah ya ce muna akwai abin da kuke nema a ta mu da kanmu mun jahilci wannan abin muna sai muna jin muryar Allah ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya fidda shamaki tsakanin mu da shi ranan zamu sama Allah kurukuru muna kallon Allah madauki sarki ranan Allah samu aljanna amin amma kun ga yayi ibadiya wa ba gani Allah shi sa mun take yoma ku saura wuta dan mu wallahi mun je aljanna sai mun ga Allah insha Allah in baka gani Allah to saura wuta wurin ma Allah ma bai bi wurin ma wala maka ganshi Allah zai fita shamaki muna kallon muska Allah mu dake sarki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai da mu saura kallon Allah har mu manta kamar aljanna muke
jin dadin kallon Allah kawai sai mun manta da aljanna da komai da ke cikin aljanna kenan ganin fuskar Allah ma yafi aljanna da abin da ke cikin aljanna da komai wazo Allah yace wai ba don Allah da kanshi ya yassare muna mu ga fuskar sa ba da haskin Allah ka dai mun taga ido mun kalli Allah shi mu duka mun narke amma Allah ganin da masa sai yassare muna ranar zamu ga Allah shi sa sallama da kuke jin ga shine farkon abin da zamu ji a cikin aljanna idan mun kai ma Allah ziyara a cikin gidan aljanna shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la tadkhulul jannata hatta tu'minu ba za ku shiga aljanna ba sai dai ku yi imani ku zama mu'minai sannan manzo Allah yace wala tu'minu hatta tahabu ba za ku zama mu'minai ba sai ku so juna ku so juna sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum ba za nuna muku wani abu idan kuka aikata za ku so juna ba kama an tabe manzo Allah wani abu kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace afshu salama bainakum ku rinka yi wa ita sallama sakankanin ku da juna kaga musulmai yi musu sallama wani daga cikin ladubban sallama a wani hadisi da yake ban san ingancin shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace li yusallimu as-saghiru 'ala al-kabir kowane lokaci yaro ya yi ma babba sallama ai mun gane ko li yusallimu as-saghiru 'ala al-kabir yaro ya yi ma babba wana sallama wal maru 'ala al-qa'id wanda ke tafiya yake wucewa shi ya yi ma wa'anda suke zaune sallama in ka zo kana wucewa kaga wasu zaune kai da kake wucewa kai ya kamata kai sallama wal qalilu 'ala al-kathir jama'a kada su yi ma jama'a dewa wana sallama amun gane ko warraqibu ko kuma warraqibu ala aljalis wanda ke kan abin hawa ana so yayi ma wanda ke zaune gefe kai kana kan abin hawa misali kana cikin motar ka ko kana kan baburin ka ne ko kana tafiya to ana so kai ma wanda ke zaune sallama wanda shi yana zaune ne gefe anya ga sai ka mai sallama to wannan ladubba ne daga cikin ladubba da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu kenan yana da kyau mu ringa yawaita sallama sakankanin mu da juna domin idan sallama yana yawa sakankanin mu da juna ba abin da yake kawo wa sai soyayyar juna za mu so juna mun so juna kuma soyayya ba inda yake kai mutum sai dai aljanna domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi hadisi yace kaga masoya guda biyu Allah zai yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai dai inuwa Allah muna sai mahshar tun ba yi hisabi ba ku duba yadda rana take nisa da mu malamin ilimi suka ce rana da yafi duniya girma amma nisan da yake da mu sai sa muke ganin shi kankan amma rana malama suka ce Allah mu da kin sarki sai bar rana ya musu tsakanin mu da rana mai daya yana kallon mu da zafin shi tana zafi sosai to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu rana an yi kwanka zafin nan wasu san ana wani abu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin su mutane ne guda bakwai daga cikin wayen ga mutane guda bakwai yace wa rajulani masaje guda biyu tahabba fillahi sun so juna ba don kowa ba saboda Allah ishtama alaihi haka suka saura suna son juna tun daga duniya wa tafarraqa haka kuma suka rabu duniya suna son juna to sun tashi ranar tashi alkiyama Allah ya yi musu inuwa wannan rana kisa bawan Allah idan muka so juna to abin da zai sa mu so juna mu riga yi ma juna sallama an mu gane ko mu riga yi ma juna sallama yaro ya yi ma babba sallama wannan ladabi ne na addinin musulunci jama'a kadan su yi ma jama'a dewa sallama ladabi ne na addinin musulunci wanda ke kan abin hawansa ya yi ma wayanda ba suke sai gefe ya yi musu sallama wannan ladabi ne na addinin musulunci wanga ire-iren wanga na dubba shi ne halayya ko tabi'o'i masu kyau da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar shi sa bayan Allah babu kuma addini ko babu al'umma da yake suke da gaisuwa mai ban sha'awa kamar irin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kamar irin al'umma na musulmi tun kan annabi Adam har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabawan nan duka baki da shedu da suka karantar da al'umman sallama an mu gane ko ku duba lokacin da malaiku suka kama annabi Ibrahim sabbi Ibrahim ziyara da su tafi wurin annabi Lut an mu gane ko mal Allah madaki sarki fari muna cikin alqur'ani yace da suka zo no qalu salama shi ma yace bi qala salamun an mu gane ko qalu salama da suka zuwa no sun mai sallama ne
معلوم الله رب شيء سكتش سلام النجا نائب عن المفعول المطلق لي أصل الجملة شيء نسلم سلاما أم قالكوا تو شيء ده أنس سلام شيء قال سلام شيء سلام أصل الجملة شيء سلام عليكم أم قالكوا تو سمع لهم ما سكتش ينالكوا إذا يي وني يي ما كسلما إذا كأنس سلما كأنس سلما يفي سلما دع كمك شيء معلوم ما سكتش نابن بنش سكان سلما ملاكوا da sallaman ko kuma da ansa wanda annabi ibrahim ya musu shi suka ce da malaiku za su yi ma annabi ibrahim sallama shi suka yi mai sallama da jumla fi'liya amma gani ko shi kuma da dai ansa sallama shi musu ya ansa musu da jumla ismiya al arabce kuma malama suka ce jumla ismiya yafi jumla fi'liya karfi shi sa da suka mai sallama da jumla fi'liya shi shi mai ansa musu da jumla wana ismiya da suka ce qalu salama ay yusallimu salaman shi shi mai ce musu قال سلام اي سلام عليكم ام غانكو تو wannan shine sunna na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam annaba wa tunjiya suna yi majuna sallama sun karantar da al'umman sallama har yazo yake ka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sabai allah sallama sunna ne daga cikin sunna mai karfi a cikin wanga al'umma shi sai yana da kyau mu ringa yawaita sallama ka ringa yawaita sallama kisa idan ai maka sallama kai kuma ka ansa kar ka zamo dattijo kana cikin zango idan an ce ma assalamu alaikum ce ka tada zuciya ka ce an wulakanta ka an rena ka an maka maganan banza har ma assalamu alaikum yazo yana ce muna la haula wala quwwata illa billah shi ya goma ce daga ce mai sandai ko kon lafiya to sandai ne kon lafiya baba abawa allah ko ya yake da dadin fadiwa da assalamu alaikum ya fi shi da assalamu alaikum daga bakin allah da kansa zai fito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da shi sai yana da kyau musaba da wanga sallama larabawa suna da gaisuwa da suke yi amma gani ko suna da gaisuwa da suke yi na larabci suna da wa sabaha da sauran su suna yi amma tun ranan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da su assalamu alaikum sai aka bar wannan duka ko wani sahabi yazo assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ko wani lokaci shi sai wannan shine abinda musulmi ya kamata ya kama shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace afshu salama bainakum wannan shine karatu da yake zamu yi a cikin wannan sati abinda yake muka fadi dare dai Allah saka mana shi a cikin mizan wanda yake muka fadi na kuskure Allah ya fi muna baki da wannan shine karanta suwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wanga sati da zamu karanta baki da to muna fata wanga sunnoni Allah ya samu lazimce shi baki da Allah ya samu rike shi baki da wanga ayyuka baki da Allah saka mana shi a cikin mizani subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh